أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ga shi bisa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar talata 14 ga watan Ramadan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda yazo daidai da 27 ga watan Afrilu miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul Ankabut karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 399 a kuma ƙarshen aya ta 26 falansa madaukakin sarki fa amana lahu luta wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwa al-azizul hakim wanda ayo bisa ƙarfi ko Allah ta'ala za mu tashi kan durin aya ta 27 wa wahabna lahu ishaqa wa ya'quba wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitaba wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamin as-salihin insha Allah Allah rahmatuhu ina lafiya sharra lafiya insha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب ta bajiya muna jin bayani ne dalla dalla game da abin da ya shafi rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam irin yadda yayi gogormaya da kuma wa'azin da yayi a cikin mutanansa da irin mataki da suka dauka a kansa na cewa a kone shi ne kawai shi ne zaman lafiya kawai dai ku kashe ko kuma konewa kuma wannan matakin ba Ibrahim kadai ba dukkanin wani wanda ya bi wannan hanyar to ya shirye cewa za a jira bashi ta kowane bangare imma dai gidanku a gwada maka bambanci ko masana'antar ka nuna maka bambanci ko cikin abokai ma haka kawai banzan bazara wanda bai ma da alaka da addini kaga ya kya maka wai kai wai kana zuwa wannan makarantar haka kawai wani ana magana addini shi bai ma san ma menene addinin ba
amma kaga wai yana kyamar ka baya bukatar hada hudda da kai in ma ana hira in ya kazo wajen he kaga yayi shiru ce ku shiru ga wananin wanda bai da alaka da addini kwata kwata to wannan duka babi ne na jarabawa ba yadda zaka karba wannan hanyar dan uwa ba a jarabce ka ba Ibrahim yayi wa'azi wa'azi yayi wa'azi da abin ya musu zafi suka ce a kashe shi ko kuma a kore Allah ya tseratar da shi daga wuta kamar yadda Allah ya ba mu labarin yadda aka yi Allah ya ce lalle akwai abun kula a cikin tseratar da Ibrahim daga sharrin mutanansa kuma ya ci gaba da wa'azi bayan fitowarsa ya tabbatar musu cewa dukkanin ababen da suke bautatawa na gumaka iya kauna da soyayya da ke tsakanin su iyakacin ta nan gidan duniya dan da kiyama za ta tsayu sashin su zai tsine ma sashi wannan kuma sashi kuma zai kafirce ma sashi karshe a kare duka muku murwuta ce Allah kai mana tsari Allah ci ba ku da wasu mataimakan da za su taimaka muku Ibrahim yayi wa'azi wa'azi ya ratsa jiki wanda dukke da imani zai iya jin yayi imani dalilin hakan ne annabi Lut ya ce yayi imani Allah ke ga maka sai annabi Lut yayi imani Ibrahim ya ce to lalle zan yi hijira zuwa ga ubangiji na lalle shi Allah shine gagaro kuma gwani wannan shine matashiya kan karatun mu da ya gabata jiya a yau tashin karatun mu Allah na ce mana wa wahabna lahu bayan mun tsiratar da Ibrahim mun bashi babban almajiri wanda ya imani shi ma ya zama annabi Allah ce mun masa baiwa ta da Ishaqa wa Yaqub annabi Ishaqa da annabi Yaqub duka ƴaƴan Ibrahim ne bayan Isma'il wanda shi aka zo aka zaunar da shi Makkatul Mukarrama shi da mahaifiyarsa yi wayi gari da aya uku kenan tabbatatu Allah ta'ala ce bayan mun masa baiwar ƴaƴa Ishaqa da Yaqub waj'alna fi dhurriyyatihi sai muka sanya daga lokacin Ibrahim dukkanin wata annubuwa annabta ta dinga fitowa daga gidansa wal kitab da kuma abin da ya shafi harkar littafi duk littafin da za a saukar zaka ga daga gidan Ibrahim ne tsatsansa ne suka yi ta annabta suka yi ta annabta suka yi ta annabta suka yi ta yi kai har annabin ƙarshen ma daga tsatsansa ne shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda jikan annabi Isma'il ne dan annabi Ibrahim kenan Allah ya albarkaci gidan annabi Ibrahim ya kuma daukaka darajar gidan wa atainahu ajrahu fid dunya Allah ya ce dukkanin wata lada ta sakamakon aiki da ake bawa ma'aikaci Allah ya ce mun damka ma Ibrahim tun daga nan gidan duniya Ibrahim ya samu kima Ibrahim ya samu daraja Ibrahim ya samu matsayi kai Ibrahim akwai ƴan canji tare da shi eh na daga ma ƴan canjin da Allah ya bashi in yayi baki ba da horo horo yake tarban su ba ba waina yake aikawa a suyo ba baya dauko kula yace aje city ko aje magama ko aje ko aje ko aje a idan yayi baki abinda yake tarban su da shi shine suyayye kyafaffen din marki alaji kai ka san da abun kuma dukkanin addinin da kake aka ce maka Ibrahim sai ka ce Allah ya kara masa yadda sai ka ji kana so Allah ce kai mun ba Ibrahim ladarsa tun daga nan gidan duniya kar ka dauka ya ci ya cinye a Allah ce wa innahu fil akhirati lamina salihin kuma lalle a lahira yana daga cikin nagartattun bai mutanen kirki Allah ka tabbatar da mu cikin su wa lutan Allah ce mun aika lutu shi ma bayan ya imani da Ibrahim mun daukaka darajarsa mun kambama matsayinsa mun kai shi matsayi na annabta da manzanta Allah ya ce lokacin da shi Lut ya ce da mutanansa innakum babu tambaya wasu kuma sukan ta a innakum lalle ku din lata'tuna alfahisha ko a dinga aikata aikin alfasha zinin namiji da namiji kai ku yi hatara annabi Lut ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin a duk duniya ba ta ba samu wata al'umma da ta fara wannan mummunan aikin ba sai ku ya kamata ku ji tsoron Allah ku bari ya ci gaba da ce masu ayyana qum la tatuna ar-rijala wa taqaduna as-sabir na'am wa tatuna fi nadikum al-mun
don me in ahala kanu zalimin qala in nabiyya luqa na'am qalu nahnu alamu biman fiha kuma la nunajji annahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin alai badalada Annabi Lut yace a innakum shin wai yanzu ku dinnan lata'tunar rijala kun dinga halartar ko haye maza shahawatan aw ta'ayur ku dinga halartar maza wa taqta'una as-sabil kokarinku shine ku yanke tafarkin da Allah ta'ala ya kaddara duma za ta yadu don me a tsarin da Allah ya tsara shine al'umma ba za ta taba ci gaba sai namiji ya hadu da mace Tuda ka wayi gari maza sun daina auren mata kuma sun daina hudda da mata sun daina mu'amala da mata me yake tunanin ka tsatso zai kare an yanke hanyar yaduwar dan adam kenan yace yanzu ku aikin ku kenan fatan ku kenan ku datse hanyar da Allah ya kaddara ta nan ne za a samu yaduwa wata tuna fi nadikumul munkar yanzu ku kuna ganin hakan ya dace ku dinga kawo mummunan aiki a cikin mazaunanku a cikin majalisunku a cikin wuraren zama hakan nan inda ake dan zama a tattauna abinda kuke ganin shine ya dace da ku kenan fa makana jawaba qaumihi Allah ya ce amsar da mutane annabi Lut suka bashi bata kasance ba illa an qalu utina bi azabillah bace abinda suka ce Lut kai mun yi mun je mun yi idan ka isa ka zo mana da azabar Allah in kunta minas sadiqin idan dai da gaske kai manzo ne to ka zo mana da azabar maganta kiri-kiri qal annabi lut yace rabbi ya ubangijina Allah unsurni alqaumil mufsidin Allah ka taimaka mani ka agaza mani ka tallafa mani akan mutanen nan da suke mabarnata Allah kuma ya ji roƙon dama can kafin ma hakan Allah dama maji roƙo ne ya san halin da ake ciki ana haka kwatsam sai Allah ya aika manzanni na musamman yace aje a kashe mutanen annabi Lut amma gabanin kashe al'ummar annabi Lut akwai malamin sa wanda ta hanyar sa ya gane ta hanyar sa ya imani ta hanyar sa ya dabe kamata a ce yaji labarin a sama ba kawai yaji labarin a gefe a labari ya fara fita daga bakin me shi shi Ibrahim ya fara sanin halin da ake ciki gabanin shi Lutin kansa saboda kala ki ga maka wallan ma ja'at rusuluna Ibrahim lokacin da manzannin mu suka zo wa annabi Ibrahim bil bushra da bushara cewa zai samu da Ishaqa da Yaqub qalu suka ce kuma dadin dadawa inna muhliku ahli hadhihi alqarya shi sa akai hadhifin nun li idafa ne asal abu muhliku ne mudin fa masu kashe mutanen wannan garin ne yace wani gari suka ce garin annabi Lut yace tab tabbas kam inna ahlaha kanu zalimin lalle mutanen garin azzalimai ne sun zalunci kansu da kansu ta hanyar sabawa dokokin Allah qal annabi Ibrahim ya budar bakin sa sai cewa yayi to dan dai kar a ce na ce wani abu dan kar a ce na ce wani abu da na ce inna fi halutan lalle annabi Lut na ce kito ayan riga an ce yayi lalle akwai Lut ya za a yi da shi shi kuwa in za a kashe garin to Lut fa qalu suka ce da shi nahnu a'lamu biman fiha mu din mun fi ka sanin adadin ko mutun nawa ne yake cikin garin mun san adadin su akwai list din an ba mu list din su a rubuce kowa da sunan shi wani dan wani kuma akwai budget da aka yi an ba mu budget na duwatsu da zamu jefe matsiyata da su kuma kowa da nashi ba wani wanda zai rasa kuma Allah ya kaddara duka kowa na garin ba wanda yaje yawo ba wanda yaje balaguro duk suna nan duk ma matafin da aka gama tafiyar aka dawo Allah ya abin da yayi suka ce la nunajjiyanna tabbas zamu tsiratar da annabi Lut ba shi kadai ba wa ahlahu da dukkanin ahalinsa illa ra'ata sai dai matarsa matarsa matarsa
ita kam dai kanat min al-ghabirin, Allah yace ta kasance daga cikin masu wanzuwa cikin azabar Allah. Bata iman da Lot ba, bata yadda da shi ba, bata aminta ba. Kai bil hasil ma tana taimaka mutanen ta kan aikata aikin ashiya. Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara halayen matayenmu, Allah ka tabbatar da su akan tafarki madaidaici. Allah ƴaƴanmu, Allah ka saita mana tunaninsu akan tafarkin da kake so, kuma ka yarda da shi. Har sun bar wajen annabi Ibrahim sun isa alƙarya ta annabi Lut mai ya faru ala rahama. Walamma an ja'at rusuluna lutan sui'a bihim wa raqa bihim zara. Na'am. Wa qalu la takhaf wa la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min al-ghabirin. Na'am. Inna munzilun ala ahli hadhihi al-qaryati rijzan min as-samai bima kanu yaqsifun. Wa laqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin ya'qilun. Allah sakar al-khairi. Allah ta'ala ce walamma an ja'at rusuluna lutan, lokacin da manzanninmu suka zo wa annabi Lut, annabi Lut na ganin su, Allah ya ce sui'a, yadda Arama ya karanta sui'a, ba sui'a ba, sui'a ba sui'a ba, sui'a, sui'a ba si'a ba, shi si'a ko wanda suka karanta si'in, wasu suka karanta sui'a. Ogui kui amma shi warshu kawai wannan shine ya karanta da sui din banda guida da kuma kuila, shi ma ba kila ba su karanta, sun karanta irin yadda sui kui ogui da makamantansu. Allah ya sa muna ganewa. Arma da ya karanta daidai yadda ake bukata ya karanta sura kai, kuma duk dalibai na Arama masu sauraron Arama kuma suna koyo, suna kuma bibiya, suna kuma ganewa, kuma suna son barka. Dan koje na samu sako daga kasar Chadi, wani bawan Allah mai suna Ibrahim ban taba sanin sa ba, shi ma dai bai sani ba. Dalili ne wannan karatun da yake, don an tashi akwai guru da ke akwai na WhatsApp, bakin iya kokarin da mallam Ibrahim mai Umar mai gatarin baki ke in ya saka a cikin guru da zai saki, to akwai kuma sauran guru da mutane ke harbawa duniya karatun ke tafiya. Yana ga mun cewa shi ma wani ne a cikin wani group, wani malam Yusuf ban ma san waye ba, shi kuma shike sakin karatun. Yace ya fara sauraron karatun tun gabanin azumi, tun kafin a fara azumi yake ji, har kuma gashi an zo ana azumin nan, yana godiya Allah saka da alkaiya kuma isar da sakon shi musamman na gaisuwa zuwa ga Arama. Yace a gaida mai Arama suna karuwa sosai, suna bibiya, ba dare ba rana aikin kenan. Arama Allah ya kara lafiya. Wannan sako ne na kuma isar, ya nemi lamba ta ban san inda, ko da yake ya faɗa min cewa ya nema ne wajen wancan Yusuf din mai sakin wancan karatun a group din da yake. To abin da ya gashi na ƴan uwa, mu yi ta ma Allah godiya, mu kuma ƙara dagewa da jajircewa. Wallahi makarantar nan tana da ɗaliban da bata taɓa ganin su ba, ɗaliban makarantar nan da za a haɗa su a makarantar a ce su zo su zauna, babu inda za su zauna. Akwai wani bawan Allah wanda nake faɗa har kullum, Gwani Idris Awal, wanda yake kuntuwa kullum in mun gaisa ko mun haɗu cewa yake wallahi malam ni ina daga cikin ɗaliban da habasahumul uzur, ma'ana uzuri shi ya rike mu ya hana mu zuwa gaban ka, amma kullum tamkar da mu ake yi. Kila ma shi sai ya fi ka ji wanda ke can waje, kai kana cikin sauraro sai a ɗan bugo maka waya sai ka fita. Ya fitan nan da aka yi kaga an ɗauki hankalinka, baka ji wani abu ba, shi kuma yana can zaune, zai sauke karatun ya fara sauraro, idan wani abu ya shigo zai tsaye da karatun sai ya ƙare huɗarsa sannan ya dasa. To muna ma Allah godiya, muna ƙara jaddadawa, Allah ta'ala ka ƙara mana aminci.
Allah ka ƙara mana fahimta, Allah ka ƙara ganar da mu, Allah ka ƙara mana imani, Allah ta'ala ka sa mana ikhlasi a cikin zukatanmu, Allah ka cire mana riya, Allah ta'ala ka ƙara hada kanmu waje guda, Allah kuma ka sa makomanmu baki ɗaya ta zama aljanna. Amma ko shakka babu makarantar nan tana taka rawa wajen taimaka ma al'umma wajen fahimtar shi kan shi karanta bakin alqur'ani. Yaya ake buƙatar a karanta shi? Kasan aran ma na daga na musamman daga cikin aramomin da suke bambance maka abinda ya shafi tafiyar kuraye a wasulla na rufa kenan. Wanda rufa ɗaya ke hawan ɗaya, kasan akwai inda rufa ɗaya ke hawan ɗaya, akwai kuma inda wata ke shiga wata. To akwai bambanci wajen furta rufa da ɗaya ta hau ɗaya da kuma furta rufa da ɗaya ke cikin ɗaya. Idan ka kalli la qad ja'akum rasulun min anfusikum, sai aka ce mene? Azizun alaihima anittum. Ka kula, la qad ja'akum rasulun, rasulun za ka ga wannan rufoyin guda biyu, ɗaya cikin me? Cikin ɗaya ne. Za ka ce rasulun, ba za a so aka ji an ce rasulun, ba a buƙatar a ji nunin ka ɗaure ta. Saboda me? Saboda ba haka ba ne. Wannan dalilin sanya rufo a cikin rufo kenan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sai aka ce me? Azizun. Ba za ka ce azizun. In ka ce azizun, to kaga ba ka ɗaure nunin da ake buƙata ka fitar ta tanwini ba. Arama haka yake? Ina. Ka gane ai? Azizun. Azizun. Sai ka ɗaure nuni, in ba ka ɗaure ta wato ba ka furta harafin daidai ba. Azizun alaihi ma'anittum harisun. Shi ma akwai mene? Akwai nunin da za ka ɗaure, rufo'i ne ɗaya kan ɗaya. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim. Ba za ka ce ra'ufun, shi kuma ka ɓata. Ba ra'ufun ba, ra'ufun rahim. Ka kula, za ka ga rufo'in ɗaya cikin ɗaya ne. Allah ya sa muna ganewa. Akwai wasu harufa ƙwara shida, waɗanda su waɗannan harufan ƙwara shida duk idan rufo'i suka biyo su, to sai sun yi wannan tsarin. Harufan nan su ne alhamza, ita ce farko, sai ha babba, sai ha ƙarami, ka gane ai? Sai gai baki, sai kuma me? Ha ƙarami, sai wa? Sai an baki. Arama sun cika? Akhi haka ilmin hazahu ghairu khasirin. Akhi alhamza ɗin. Haka ha babba, ilman an baki, hazahu ha ƙarami, hazahu ghairu gan baki kenan, kha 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 khasirin, kha ƙarami mai ruwa jiƙaƙƙan nan. To dukkanin waɗannan harufan ƙwara shida idan dai rufa ta biyo bayan su, to dole ne ɗaya ta hau ɗaya. Idan kuma wasulla ne, idan wasulla ne suka biyo bayan waɗannan harufan ƙwara shida, idan sama wasillan suke, za ka daidaita su tsayinsu daidai da daidai, ka wani ya wuce wani. Idan ƙasa suke ma, za ka saita wasillan daidai da daidai, kada mene? Kada wani ya wuce wani. Allah sa muna ganewa. To amma idan ba su wafa, idan rufa'a ce sai ka sa ɗaya cikin ɗaya, amma da sharaɗi, idan baba bace ta biyo baya. Arama ko ba haka ba? Idan baba bace ta biyo baya, ko ba ce ta biyo baya, za ka sa rufa ɗaya cikin ɗaya, amma hai dai me? Za ta yi lauje ita rufa, hai ta lankwasa ta koma baya. Alamar kunya, ana so a gaya maka cewa wannan rufo'in guda biyu, maimakon ka ɗaure nunin, a ita wannan nunin ɗin ka canza ta, ta koma ɗan mi'ara ƙanƙanuwa. Innahu alimun, alimun bi zati sudur. Allah ya sa muna ganewa. Idan kuwa wasulla ne fa su ma suka haɗu da ita wannan baɗin, to shi ma me za a yi? Na saman, idan sama suke, na saman shine mene? Zai lauƙwaso ya rufe
na ƙasa amma kuma wasu lamba za su daidaita ba idan kai wannan na ƙasa sai ka dauko na saman in kai shi kai ya kamo na ƙasan ta baya kenan kai ya kamo shi daga gaban shi zaka dora in ka jahe ka lankwasa sauran tsayin sa in ya sharta wannan sai ka lankwasa tsayin Allah ya sa muna ganewa idan kuma ba baba ce ba fa to za ka yi wasu lan guda biyu a sama idan kai daya ƙasa sai ka yi wani saman na ƙasan amma kar ya kamo shi ta tsaye a baya amma ya fi shi tsaye a ina a gaba idan kuma a ƙasa ne fa shi ma idan kai na ƙasan na farkon na saman zaka fara sai ka zo kai na ƙasa a ƙasan shi ka lankwasa shi idan mai ba'un ne idan kuma babu ba'un fa sai ka yi shi ya sharci akwai ka'idoji fa waɗanda kawai dai ina ake gane haka ko ma tsangaya kuma tsangaya zaka fahimta insha Allah sannan ka rika sauraron qurra'u din ka rika sauraron gwanayen ka rika sauraron mahiran ka san akwai mahiru akwai gwani akwai buna ka gane ai waɗannan duka ka rika bibiye su ka rika sauraron su zaka fahimtu da abubuwa zaka karo da abubuwa da yawa ƙarin ma daina daga cikin waɗanda Allah ya taimake su ya fahimta da su abubuwan ne kuma gane da su suke ganar da al'umma Allah mun gode ƙarin ma muna ƙara godiya Allah ya ƙara lafiya Allah kuma ya ba mu ikon dabbaka ababen da ake koyar da mu walamma an ja'at rusuluna lutan idan ka kula konin wajen lutan da ka kalli lutan zaka kalli harufan wasu lan ƙwara biyu ne amma daya ya wuce daya to su wannan tsarin nasu shakalin ya sha bamban da tsarin shakalin da muka gada mu namu nan zaka ga suna su a wannan na ƙasan ne yake zobawa maimakon na saman a rubutun allo Allah sama na gani ba luda ma zaka ga sun saba ba tsayin su daya ba lokacin da manzannin mu suka zo ma annabi ludu sui'a bina'i ne aka yi lil majhuli na fi'ilin sa'a in ka ce sa'a yayi muni kenan ko si afa an munana qala ya ce qila an ce mun gane ai gada ya tsane ko ya kafe ghida an kafar Allah ya muna fahimta hala ya sha makance hila an sha makance wa hila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qablu su'a ko si'a bihim sai aka bakanta ran annabi lutu da ganin bakin sa maimakon kai baki kai dinga murna kana jin dadi alhamdulillah masha Allah tabarakallah baki sun zo a'a shi annabi lutu lokacin da ya ga bakin sa hankalin sa ya tashi ran sa ya baki wadaqa bihim zar'a kirjin sa ya kuntata ya takura lokacin da suka ga halin da yake ciki wa qalu suka ce da shi la ta khaf karkaji tsoran abinda suke nufin su mana ba za su iya cin mana ba wala ta hazan kuma karkai bakin cikin abin da zai faru da su ka sani inna munajjuka lalle mu din za mu tseratar da kai ba kai kadai ba wa ahlaka duk ahlinka duka za mu tseratar da su illam ra'ataka sai dai matarka ita din kanat minal gabirin ta kasance daga cikin masu wanzuwa cikin azabar Allah matarka kafira ce anniya ce ka sani la ilaha illallah kana tare da iyalinka shekara da shekaru ko kun sai a zo a ce maka eh dan fara ce mai yaudariya ce kuma sai rane kuma ba kofar tuba Allah ne kuma ya ga mata bakin mala'iku cewa yau fa za a kashe ta ne za ta bi waɗancan a tafi wuta la ilaha illallah suka ce inna munzilun inna munzilun lalle mu din za mu saukar ala ahli hadhihi alqarya za mu saukar wa mutanen wannan garin rijizan za mu saukar musu wata azaba ta musamman kuma azaban nan ba daga gare mu bane amina sama'i daga sama za ta sauka bima kanu yafsukuna saboda fasikancin da suka kasance suna shi yasa za mu masu haka Allah ta'ala ya ce walaqad tarakna haqiqa mun bari minha game da wannan alƙarya ta lu da kisan da muka masu mun bar ayatan bayyinatan
mun bar abun kula wanda yake karara akwai aya zahira bayyananna liqaumi yaqiluna ga dukkan mai hankali in ya kalli yadda aka yi da alƙari annabi Lut ya san cewa Allah ba da wasa yake ba yau ba zai jaraba ne shi namiji ba namiji ba amma yau me yake faruwa waccan mummunan dabi'a da mutanen Lut suka fara waccan ta'asa da su suka fara yi waccan aikin mummuna da suka fara aiwatarwa yau wai ya zama ruwan dare ga maduniya wai ya zama shine ma abun wayewa wai shine ci gaba wai idan ma kana yi to kullun wai kai ne a sama inji shedan eh inji shedan wai idan kana yi Allah saka alkai malam Muhammadu ne Mudi wai idan kana hawan maza to wai kullun zaka dinga kasancewa a sama wannan huduwa ce irin ta shedan wasu suna yi dan su yi kudi wasu suna yi dan su samu mulki abinda zai baka mamaki akwai masu yi dan su zauna da tilawa su ta Qur'ani aramba ana samu wannan cases din da yawa a tsangayoyi ka samu wani an kama shi yana bin yara menene dalilin da yasa yake yi wai yana yi ne an ce da shi idan ba haka yayi ba to tilawarsa ba ta zauna ba shin wai to ina amfanin tilawar da sai kai luwadi sannan ta zauna ai goma babu da ita yi wallahi goma baka yi ba kuma duk wanda kaga yana wannan harkar a makarantar allo misali harka ta tsangaya akwai waɗanda kawai wata abu ake ce mai wai jinnu wani abu ne suke sha idan mutun ya sha wannan to karatun zai samu amma sai a hada da ibanna banna wani zaka ga shi zine yake amma da yara kanana wanda ba su yi aure ba yara kanana shi abin da za a gwada masa kawai shi zai rika fasa yara fyaɗe kenan wani maza zai rika bi wani kaza za ka same shi makaranci ne amma yana yi katona aikin nasha idan bai yi ba wai tilawarsa za ta zube Allah ya sauwaka Allah ya shi kyauta shedan ba ƙaramin shedani ba ne shedan ba ƙanƙanin ɗan ta'adda ba ne shedan kai ya kai makura a shedanci Allah dai ya tsine ma shedan kai shin wai ɗan uwa in tambaye ku mana ba ku taba ji an kama malamai suna yi ba da sunan malinta masu kuɗi ba masu mulki ba to wannan duka khutuba ce irin ta shedan rudu ne irin na shedan Allah ka shiga tsakanin mu da shedan Annabi Lut yayi wa'azi ya gargada al'umma sa cewa su ji tsoron Allah amma ba su ji ba saboda haka Allah ya dau matakin cewa an burkitar da su amma su juyi irin na me irin na waina hidda aka babbako tun daga can karkashin kasa aka yi koli da su aka kifo matsiyata bayan an jeho su kasa kuma aka musu bita da kulli aka musu rajamu aka jajjefe su matsiyata shi yasa yau wasu ke ganin cewa to ai tun daidai hukuncin da Allah ya yanke ma masu luwadi mutanen annabi Lut shine jifa to yau ma in an kama malu dan luwadi shi ma jefe shi za a yi saka idza wajadtum qauman ya'maluna misli ya'maluna misla amali qaumi ludin aka ce faqatulul fa'ila wal maf'ula bihi au kama qala alayhi salatu wa salam ka gani ai na kawo ka irin yadda ake kawowa idan mutun ya hado larabcin to in ya gama sai ya ce ko kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada saboda shi hadisi ya inganta ka kawo ruwaya sa koda da ma'ana ne idan baka iya kawo lafazin daidai da daidai ba to sai ka kamanta sai ka kawo ma'anar sabanin shi Qur'ani baya halarsa ka kawo shi da ma'ana shi dole Qur'ani ana buƙatar ka kawo shi da lafazin shi ne ka gane ai wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinn yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu to idan da ba qur'ani bane zaka iya canza ka ce falamma ja'uhu qalu uskutu ka gane ai
eh falamma ja'uhu qalu uskutu ka gane uskutu me ma'ana uskutu ku yi shiru ansitu ku yi shiru to shi qur'ani da ansitu yazo dole kana so ku ba ka so he ka zo da ansitu kuma da hadaruhu yazo ba ja'uhu ba kana so ku ba ka so dole he ka sa hadaruhu kuma shi wancan idan kana iya kawo shi da ma'anan he ka dan kawo wani abu mai kama da ma'anan he ka ce aukama qala alaihi salatu wassalam to idan kun samu mutane na aikata irin abin da mutanen ludu ke aikatawa faqatulul fa'ila wal maf'ul bihi ku kashe fa'ili da maf'ulun bihi eh a kashe fa'ili da maf'ulun bihi kaga an kuma fagen nahwu kenan wane ne fa'ili mai rufa wane ne maf'ulun bihi mai nasaba ka gane ai fa'ili wanda yake aikin ma'ana idan kun samu mutun nayi to shi babban a kashe shi to shi ma wanda ake yi da shi din fa aka ce shi ma a kashe shi kenan yanzu kaga da an kashe ayan mutane da yawa saboda ai da yawa zaka ka samu su yaran ba su ma sanya aka yi ba kawai su sun dauka wani abun wasa ne ana dan ba su ɗan kudin kashewa ka samu yaro karami a bashi naira 200 ko 500 yaro kankani kawai yaro shikenan sai ya zo ya bi a ta shafa mashi yana ganin kamar babu komai daga shafawa waje-wajen nan sai a je ciki-ciki Allah ya sauwaka Allah ka shiri masu wannan mummunan hali wanda ba su da rabon shiriya Allah ta'ala kai yadda kai da annabi mutane annabi Lut da su Allah ka masu haka labarin annabi Lut ya takaito anan sai labarin annabin Allah Shu'aibu na'am wa ila madyana akahum shu'aiban faqala ya qaumi ibudillaha warzul yawma lakir na'am cika lada wa ila madyana Allah ce zuwa birnin madyana mun aika musu akhahum shu'aiba dan uwan su annabi shu'aibu shi aka aika birnin madyana yayi wa'azi a madyana aka hada masa da kuma alaika wanda ba garin sa ba kace su mai musu wa'azi duk matsalar su daya da madyana da aika matsalar su shine toye mudu aka tura annabi shu'aibu ya je masa wa'azi yana zuwa faqala ya ce ya qaum ya ku mutane na ubudullah ku bautata wa Allah subhanahu wataala warjul yawmal akhira ku ji tsoron ranan nan ta lahira ku yi hattara da taka tsantsan game da saba ma Allah domin me idan ranar kiyama ta zo ba ku aikata alkari ba akwai matsala yace wala ta'afu fil ardi mufsidin kar ku tufa ban kasan nan kuna masu barna amma me ya faru yace fa kazzabu sun karyata annabi shu'aib fa akhadathum arrajfa saka sai tsawa ta kama su kaga su mutanen madiyan da tsafa aka kashe da tsawa aka mene aka kashe su su kuma ashabul aika da me aka kashe su azaba yawmiz zulla ashe kaga biyu ne ba daya ba ashe suna da bambanci Allah samu na gani ba Allah ce fa asbahu sai suka waye gari fi darihim a gidajen su jasimina suna a gugurfa ne kai kace ba su taba rayuwa ba wa adin Allah ce labarta musu labarin adawa wa samuda ko wa samudan imana labarta musu labarin samudawa wa qad tabayyana lakum min masakinihim ai kufan su ya bayyana a gare ku inda aka kashe su kun sani ba ba ku sani ba wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum shaytan ne ya kawaita musu mummunan aikin da suka aikata fa saddahum 'anil sabil ya kange su daga bin tafarkin tsira amma abin mamaki shine wa kanu mustabsirin sun kasance masu lura suna da hankali fa suna da basira amma basira sai ta toshe ka san idan basira ta bace makare sai dai ne cizo ya koma tunkuyi
idan shekara shekara dubu yana tunkurin ka me zaka ji ai bai da kaho amma da ya bude baki ne ya kawo maka wawura ya kama agara he kaga yana nima tsinkata wato ko mutum Allah yayi mutum da hikima da lura to amma kuma wanda Allah ya jaraba kuma ne ya kasance basira sai ta bace masa hikimar sai ta bace masa sai ya kasa gane waye Allah idan kuma al'umma suka kasa fahimtar wane ne Allah to rudu da rudi ya shigo idan ka kalli yanayi da halin da muke ciki a wannan kasa ta mu wallahi amma Allah an je an yi ababe da ake yi kai ba wai wannan kasar ba duniya alaji dama dai idan ka kalli wani tsari abin sai baka mamaki wani abin kuma ka kalle shi ka kan babu mamaki mace-macen da ake samu a duniya abin in ya daure maka kai ta wani bangare kuma wani bangare ka gane cewa a ba ma wata damuwa ciki dama an kaddara hakan za ta faru yanzu dai in ka kalli India saboda tsabagen yawan da Allah ya mata a duniya yanzu ka je ka ga abin da ke faruwa da ita halin da ake ciki yanzu hakan nan wannan cutar da ake cewa corona duk sauran kasashe abin ya saukaka amma India ita yanzu abin ma yake ka har yanzu nan ko rahoton da aka fitar jiya mutane ne ga su nan ko ina kariwa wuta ake cinnawa da yake su kona gawa suke yi tun suna kawo makabarta suna konewa suna kawo makabarta suna konewa kai ta kai ga wani ke cewa to in dai aka matsa nan gama bakin titi za su rika konewa saboda makabartun sun abin yaye waita to abin kisan ake kashewar ake ba kakkautawa babu sauki to amma har yau fa ba dai na saba ma Allah a Indiyar ba to ka tsalle kuka da wannan kasar mu Najeriya kashewa ake babu gaira babu sababu kashewa ake babu sassauci kullun a wannan makon ma da ya gabata alaji kisan ma sai ya canza salo waɗanda aka fi kashewa su ne masu tsaron har da shugaban yanki na bangaren abin da ya shafi hukumar yan sanda a birnin Kebbi a jihar Kebbi an kashe jami'an tsaro na yan sanda an kashe jami'an tsaro na custom an kashe jami'an tsaro na menene na soja kai ka kalli wannan kasar tamu da muke cikin ta yan uwa ta Kanas ta Kano aka tashi aka je har Imo alaji aka kai hari a gidan gwamnatin jihar aka kai hari gidan gwamnati fa an kai ma gwamnati hari ga wuta na ci gaga alaji a wannan kasar da muke ciki Najeriya ka ji abin da ke faruwa a gaidan tun daga ranar Juma'a har zuwa yau din nan waɗannan bayan Allah da suke ce ma yara da suka shiga suna nan ba su fita ba sai dai su ƴan garin suka fita wanda ko yau din nan mun gaisa da Dr. Ali Gaidan yana baran addu'a yana bukata a sashi cikin addu'a a cikin hadar da aka samu akwai ƴaƴansa wanda jarabawa ta fada musu wanda an kwashe su ba a gidan shi ba an kai shi can gidan su da kansu ana ganin cewa ginin kasa ne ko da an harbo wani abu yana da kwari ba zai abin nan ba anan aka samu aka si aka harbo rocket alaji ya raga-raga da gidan daga cikin ƴaƴansa yana gama akwai wata wadda hannun ya kusa tsinkewa jijiyoyi kawai ke rike da hannun da jami'an kiwon lafiya sun ce za a yanke hannun wani likita ya ce ba sai an yanke ba zai aiki insha Allah za a mai da hannun ƴaƴansa guda uku sun samu jarabawa suna cikin wannan to in uwa ina za mu sa kanmu a wannan yanayin shin wayan tambaye ka a Najeriya an daina sabawa Allah ne yanzu fa abin yake ka je kanan Kaduna ɗaliban jami'a ne waɗanda ake gani in dai ka zo jami'a to shikenan ka kure an zo an yashe su an yi gaba da su ana masu ɗauke ɗaya ana kashe su da guda-guda an kashe guda uku farko an kuma ƙara tsintar gawo guda biyu yanzu kaga kenan sun kashe guda nawa guda biyar wallahi wannan abin da Allah ke mana yana bibiyar mu ne akan laifin da muke masa sai dai Allah ya sa mu gane cewa mu ne muke ake jarraba mu wannan shine amma dan uwa babu abin da ya wuce addu'a ɗan uwa babu abin da ya wuce mana addu'a mu tashi mu dage da addu'o'i wannan matsalar ta fi ƙarfin tunanin mai tunani duk abin da kake tunani abin ya wuce ne
ya wuce ne abin ya wuce tunanin mai tunani shin masu wannan target din masu irin aikata waɗannan ayyuka me suke nema ne wallahi a'lam amma dai Allah muna addu'a Allah muna miƙa kokon baranmu Allah alfarma wannan wata da muke ciki Allah alfarma wannan ibada ta azumi da muke yi Allah dukkanin wanda ke da hannu cikin wannan lamari ya ubangiji ta Allah ka nuna masa gajiyawarsa Allah ka nuna mashi bai iyawa Allah ka kawo mana zaman lafiya ka ƙara mana lafiyar Allah ka kwantar da hankulanmu duk mai neman tashin hankalinmu Allah ka tashi nashi mai neman zaman mu lafiya Allah zaune da shi lafiya mai neman ganin bayanmu Allah ka sa mu ga bayansa Allah kar ka nuna masa bayanmu sai in mun juya wannan ita ce fatan da muke yi da kuma addu'a da muke yin uwa a tsananta yin uwa a yawaita da ka motsa sai ka ce masu mulki wallahi su kansu hankalin su tashe yake ina bacci a idanunka an bangare wancan bangaren an wazge shi an kashe wancan bangaren an yi gaba da shi wancan bangaren ina natsuwa yanzu saboda Allah ko a cikin gidanka Allah saka alkhairi ko a cikin gidanka aka wayi gari kana zaune aka ce dan litiya fado ya kare kace akai shi wajen mai dori ana nan ana ya kace baraka ma ta samu matsala agaranta ta tsinke ana nan ana ne aka ce ga wani can shi kuma ya fada rijiya ana nan aka ce shi kuma wancan ya fada ruwan zafi ya kone ina kai ina natsuwa saboda mai kai Allah ya dora ma jagorancin gidan ba za ka taba samu natsuwa ba wallahi masu mulkin nan kawai addu'a ya kamata mu musu Allah kadai yasan abin da suke ji Allah ya sani amma ba za ka iya gani haka ba sai ka kalle da ka hada ido da su ka gane cewa suna cikin damuwa kai dai in kai ka samu wannan daular ba nauyin kowa a kanka to billahi lazim ina ga maka ka sha kwana za ka ga kana ta ƙara haske kana fararen idanu to amma su yanzu ka kalle su ka ga ya idanun su suke da ka kalle su za ka cewa suna cikin damuwa to muna addu'a Allah ka yaye musu damuwarsu dan idan aka yaye damuwar tamu ce aka yaye ai Allah ka zo ne da mu lafiya Allah ka magance mana wannan matsaloli amma dai a tuba a koma zuwa ga Allah a tuba a koma zuwa ga Allah a tuba a koma zuwa ga Allah ana gaya maka adawa da samudawa sun kasance masu lura da ganewa to amma duk da haka sai suka saki layi kamar yadda yau wannan al'umma tana da fahimta tana da ganewa amma me an kuma saki layi tini an wayi gari mata mata suke nema ƴan uwansu maza suna neman maza ƴan uwansu wasu sun maida ruwan shan su shine jinin dan adam wasu sun maida abincin da za su ci farfe sun naman dan adam suke ci wani abin da zai sha ruwa da shi shine kokon kan dan adam yanzu ko kwanan wasu mutane da aka kama guda biyu alhaji suna tonan makabarta kowane kawai su abin da ba wai sabon kabari ba suke tono su tsohon suke tan tono abin da suke nema shine kokon kan mutum suke nema me za su yi da shi tsafi ne fa shin wai dan Allah wannan fitinar kawai ta ban mu zauna lafiya Allah ka sa mana mafita. Allah ka taimake mu da tuba. Allah kuma ka karbi tubar. Allah ya ci gaba da labarta mana labarin kafiran da aka yi da can. Wa karuna wa fir'auna wa haman. Wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fi rabbi wa ma kanu sabiqin. Na'am. فَقُلْنَا نَكَذِنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا حَقَّ وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا da lada
Allah ta'ala ce wa Qaruna, karanta musu abin da ya faru da Qaruna wanda muka wuto labarin sa ba dadewa, wa Fir'auna, da katin kafirin nan Fir'auna, wa Hamana, da dan kanzagin sa Hamana. Waɗannan ukun a jere, shedanu uku, tantire uku suka yi murhu. Wala kad ja'ahum Musa bil bayyinati, Allah ya ce Musa ya zo musu da hujjoji, amma me ya faru? Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai, suka gwada cewa ba wanda ya sai musu nasiha su ji. Allah ce amma da muka tashi kama su, ma kanu sabiqina, ba su tsere mana ba. In ta bi daga daga, wallahi na kurishi ya siya sha kashi dole ma ne. Allah da ya kashe Adawa, ya kashe Samudawa, ya kashe mutanen Lu, ya kashe, to yana nan dai har yanzu. Kamar yadda ya faɗa, alam nuhulikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Allah ya ce ashe ba mu wani muka kashe na farko, to na ƙarshen ma muna nan biye da su, haka dai muke yi wa miyagun bayi, inji Allah. Fa kullun, dukkanin waɗancan da aka lissafo mu a baya, Allah ya ce akhadna bi dhanbihi, kowanne ɗaya daga cikin su mun kama sa da gwargwadon laifin da ya mana. Fa minhum man arsalna alayhi hasiba, daga cikin waɗancan al'ummomi da muka kashe, akwai wanda muka aika ma tsakon kwanin bala'i, kamar suwa mutanen Lut, su ne aka aika ma tsakon kwani alayhi, bayan an kifar da ƙasar aka masu ruwan duwatsu. Wa minhum, Allah ce daga cikin su, man akhadhathu sayha, akwai waɗanda tsawa ta kama irin suwa Adawa. Amma Adu fa uliku, amma Samudu fa uliku bi dagiya, Samudawa da tsawa alaji, da mutanen wa Shu'aib, mutanen Madiyana, Samudawa da mutanen Madiyana, Allah ya ce mu halaka da su da mene? Da tsawa. Wa minhum, Allah ya ce daga cikin su, man khasafna bihil arda, akwai wanda muka kisfe kasa da su, muka bude kasa muka ce rufe, kamar wa Qaruna shi da dukiyar aka ce fa kasamna bihi wa bidarihi al-ardh, da shi da gidan nasa aka ce duk ku shige cikin kasa. Allah ce wa minhum man agharqana, daga cikin su akwai wanda muka nitsar a ruwa. Akwai wanda muka nitsar a ina? A cikin ruwa. Irin suwa, irin su Fir'auna da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah ce ka sani, ma kana Allah liyazlimahum, Allah fa bai zalunce su ba, a babu zalunci cikin harka din, walakin kanu anfusahum yazlimun, kawai dai sun kasance suna zaluntar kawunan su da kansu ne, shi yasa Allah ya dau wani matakin akan su. Kaga Allah gwani, bayan ya kashe sai ya ga maka ma hanya da yabi ya kashe kai, ko yanzu in ka kashe wa ka so a gane kai ka kashe, ballantana ma haka bayani da me ka kashe alaji, wannan gwanintar sai Allah. Shi ya kashe, ya ce ya kashe da ruwa, ya kashe da iska, ya kashe da tsawa, ya ma buɗe ƙasa ya rufe wasu matsiyatan, ko akwai wanda ya sai ya ce tak? Allah ƙara mana imani. Har ma menene misalin mushrikai waɗanda ke bautar wani Allah ba Allah ba? Hasalul ladina takadu min dunillahi awliya. Allah ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya, ko kana so ka ji misalin mushrikai waɗanda suka riki masoya kuma da bayan Allah? Allah ce misalin su, misalin fa'ida da amfanin da waɗancan za su samu a wajen gunkunan su ko dodannun su. Allah ce kama salil ankabuti, kamar misalin giza-giza ne da ittakhadhat baita, ya gina gida. In tambaye ka, gidan giza-giza yana mashi maganin rana? Ka ji wani ci bai shiga, ta gina ne bata shiga ba,
yana mashi maganin ruwa to iska fa shin wai aina ma yake ciniki sai floating da zai gina gidan shi fa a gidan wani yake zuwa yayin nashi fa saboda haka idan aka tashi za a yi kaye kaye da gyara za a bashi notice kamar na wata uku ko hudu cewa gida gida mun baka notice busa kaida ta shari'a kanmu maka ba daidai ba hukumar kare haƙin dabbobi eh hukumar kare haƙin dabbobi ta biyo sawu ta ce aka so ka gida gizo na baka notice na wata shida ka tattara inaka inaka zan gyara gidan nan in ko ba haka ba da abin da ya faru gida gizo kai ka biyo shin ka taba jin haka ashe dukkanin wani wanda ya bauta ma wani Allah ba Allah ba matsayinsa ɗaya da gizo-gizon can kai Allah gwani misali Allah gwani misali yadda ka san gizo-gizo bai da wani garanti game da gidan da yake gani nashi to haka kai ma Allah ka najabu da ka riƙa baka nono garanti ba tabbas kai ƙarya ma kake baka da komai in ba Allah ba ya sai wannan misali Allah ci ga maka wa inna awhalal buyut lalle mafi rauni da munin gida labaitul ankabut shine gidan giza gizo gida ne wanda yake bai da wani tabbaci gida ne wanda yake gida an gina shi bisa cin amana da yaudara gida ne wanda aka gina shi kan mai zalunci da keta da fin karfi wanda su ka'idar su kamar yadda masana suka bisik diddiki suka tabbatar dan ganin ayar nan ta sa a ce bari a je a yi bincike a gane wai menene gizo-gizon nan ma wai tukuna da har Allah ya buga misali da shi masu bincike suka gano cewa gizo-gizo shine halittar da tafi kowace halitta rauni a duniya wacce babu aminci a ciki ta yaya suka ce akwai hanya hanyoyi da suka gano hanyar kuwa ita ce idan yau aka ce mata ko macen gizo-gizo ta dau kwai ta dau ciki kenan ko da zaran ta samu ciki to me zai faru tana samun ciki to kokarinta shine ya za ta samu sa'a shi mai gidan idan ta samu sa'a mai gidan sai ta kwantar da shi kawai sai ta kashe idan ta kashe shi za ta kawo shi ta aje lokacin da tai kwai inda za ta yi kwancin wannan kwan to wannan mai gidan nata da ta kashi shi za ta rika gurgura shi za ta rika tsakura shi za ta rika bintila shi za ta rika ci har ta kinkishi waɗannan ƴaƴan kaga ta cinye shi ita mai gidan lokacin da za ta kinkishi ƴaƴan su fito da yawa ne barkatai ga sunan ita kuma lokacin yunwa ta tsananta saboda ka sai ta yi kokarin ya za ta rage hanya ƴaƴan da ta haifa su za ta fara ci tana dan tsakura sannu a hankali sannu a hankali idan Allah ya sa suka girma su kuma girman su ya kawo girma to su kuma sai su ce da wa Allah ya hada su umma da ita ba su kuma sai su yi kanta ruma ruma su samu dai su taru su cinye ta idan suka cinye uwar me ya rage yanzu saura ƴan uwa yayye da kanni to isu kuma ya rika kayya kayya mai karfi ya cinye mai karfi har ya rage saura guda biyu mata da miji ko dai ku gudu ku biyu ku je ku kafa gida kafin irin wani abin ya ƙara faruwa ko kuma ku tsaya na ƴan uwanku su cinye ku haka fa tsarin gizo-gizo yake alai to ka kalli tsarin da muke ciki yanzu dukkanin waɗanda ake kallo matsayin iyayen giji muna kallon America muna kallon Ingila muna kallon Russia muna kallon China muna kallon cewa su ne za su taimaka mana wallahi waɗancan da muke kallo za su taimaka mana namu suke ƙoƙarin karbewa sa'a suke nema suke cinye ba muke cin wani abu daga bangaren su ba suke ci kuma wata ishara da Allah yake so ya gwada maka kan abin da ya shafi shi kanshi gidan gizo-gizon nan sai ya sa maka ita kanta duniyar baki ɗaya sai ta haɗu a cikin yana ta gizo-gizon a cikin mene yana ta gizo-gizo yanzu duniya ta haɗu a cikin abin da ake cewa internet meye net ɗin yana ce wannan ragar ita ce net ai to internet duka an shige
ka gane duk mun shige ciki kudin ka so kake ka samu ka sai data idan ka sai data ka shiga internet daga can za a zare kudin ka baka da iska duk a haka suke cinye arziki mu suke talauta mu suke zuke mu ita kanta waccin da ake kallo matsayin majalisar dinkin duniya tana da tambari ko ba ta da tana tambari menene tambarin ta kaje kaga tambarin ta ya na gizo-gizo ce alaji yanar gizo-gizo za ka ga ya naci in ta gizo-gizo wata raga ce ta zagaya haka da yadda gizo-gizo ke yi haka tambarin majalisar dinkin duniya yake ko ka san ma'anar wannan ragar da wannan yanar duk wanda ya shiga ciki ya shiga kenan an riga an cauke shi ba da zai iya fita kai Allah ya isa kira shi Allah kaji ka kalli rayuwar mu inda muke ciki ai ni ban shiga internet eh baka shiga internet amma dai kana kiran waya eh ko ai an gamu kana ciki ai kudin ka zaka sa ka bada a sai maka katin ka saka baka farga bai kaga ya kare wai ina suka nufa sun tafi can kudin ka zaka sa ka siyo data kana nan kana kallon su wane ya dora wane ma ya dora duk sati wane ke saki wane ma ya kalla kai kana nan sun baka da kallo su kuma sun kwashe kudin YouTube shiri ne da tsari duk wanda ya kalli abinda ka dora to kana da wani kaso har ma kan ce kar ku manta ku yi subscribe da wannan channel namu kai subscribe kuma ka danna karaurawa ka gane ne idan ka yi subscribe ka bi su sannan kuma ka danna karaurawa wai yadda duk abin da aka dora maka zaka ji kirum to da ka ji kirum din ma'ana an cire kudin ka ne kudin ka aka cire su aka ba su wallahi akwai wadanda duk cikin awa ɗaya in ka kalli miliyoyin kudin da suke samu zaka sha mamaki akwai wanda in ya saki bidiyo bai wata guda sai mutum miliyoyi sun kalle shi miliyoyi ya ce wannan 50 million wanda zai kalla mutum miliyan 50 to dan uwa ko kowane mutum ɗaya naira ɗaya yake cira nawa kenan naira nawa naira miliyan 50 ko duk mutum ɗaya ya kalla naira ɗaya ake bashi ya samu naira miliyan 50 suna nan sun bude shafuka da mu suke ta arziki suna ta talauta mu kullum mu yanzu rigar da muke sa in mun tashi canza ba wanda zamu canza ba ta kai quality wanda muka rabu da ita kila haka ne ka kulle da cewa kullun kasa muke su kuma ƙara sama suke yi kullun cin yi arzikin mu suke ka je ka siyo kaza ka siyo kaza ka siyo kaza duk lokaci kaza kai Allah ka ƙara mana imani Allah ƙara mana fahimtar Qur'ani ne ɗan uwa akwai ilimomi a Qur'ani nan wallahi akwai darussa da yawa da mutane na fahimtar abinda Allah ya saka cikin Al-Qur'anin da ba su yi wasa da sauraron Al-Qur'ani ba dan uwa kakka wasa da zuwa makarantar nan duk wayenka da kana gani ai kai ka waye baka gane komai wani ya fi ka wayo amma bai yin wayen ko kuma bai jin daɗi in ba ya saurara ba to kai wani wayo gare ka yan uwa mu rike hanyar nan mu lazimce ta ko ba komai idan mutuwa ta riske mu akan haka ta riske mu akan hanya ka dai sani idan baka zo makarantar nan ka zauna ba to insha Allah ta'ala ka je ka aikata wani abin da kuma kai ma baka san ma menene ba a cikin shekara 10 da ka kwashe baka zuwa makarantar nan to wai wannan shekara 10 a wannan awa ɗayan ko awa ɗaya da rabin me ka rika yi in tambaye ka me kai da wannan awa ɗayan ina ka rika zuwa yanzu alhamdulillah bayan a cikin azumi muna farawa ne daga bayan shan ruwa har zuwa karfe 10:30 haka ko idan kuma azumi ya wuce an ce an ga watan Shawwal goben Allah kai mu ɗaya ga watan Shawwal ranar sallah kenan karatun mu zai koma daga magarba zuwa isha'i karatun awa ɗaya shin wannan awa ɗayan magarba zuwa isha'in nan da ka kwashe shekara ɗaya baka zo makarantar nan ba ina ka je tambaya shin tsakaninka da Allah wannan wuraren da ka je a waɗannan ranakun na shekara guda duka aikin alkhairi ne kai to zuwa nan din alkhairi ne za ka samu ƙaruwa za ka samu wayewa ta zamani
zaka samu wayewa a addini, zaka muka kare ka cika da imani, ka tafi aljanna. Yan uwa mu rike zuwa makaranta, mu lazumci zuwa makaranta. Allah na buga mana misalai da yawa da yake waɗanda ya kamata mu gane. Allah ka ba mu ikon ganewa. Masalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabut ittakhadhat baita. Allah ce misalin waɗanda suka rike wasu wani Allah ba Allah ba a matsayin masoya, kamar misalin giza-giza ne da ya rike gida a cikin gidan wani, shi da bai da nashi sai a na wani. Kamar waɗancan allolin na ƙarya su ba su da wanda suka halitta, cikin halittar Allah ne suka rika. Wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut. Allah ce mafi rauni, mafi muni da lalacewar gida shine gidan gizo-gizo, gidan da babu aminci cikinsa, babu taimakon juna. Laukanu ya alamu da da mutane suna gane daidai da sun aikata daidai. Inna Allah ya alamu ma ya da'una ko ta da'una min dunihi min shay, duka an karanta. Allah ta'ala ce hakika yana sane da dukkanin abin da kuke bautatawa ko kuke kiransa, kuma da bayan Allah ko menene Allah ya sani. Wa huwa al-azizul hakim. Allah fa shine gagaro kuma gwani. Wa tilkal amsalu. Allah ce kaga waɗancan misalai, kagansu Allah ce nadribuha linnas. Muna buga misalai ne ga mutane, da kaga mun buga maka misalin giza-giza nan cewa gida ne wanda ke mai da tabbaci. Kuma duk wanda kake kallo a yau a matsayin shi zai taimaka maka, shi ne ke kokarin cinye ka. Kamar yadda muke kallon mun dauki imani mu, mun ta'allaka ma America, mun kai ta ina ne, mun kai ta ina ne, su ma yanzu abin ya addabe su, ba su iya komai. Allah ya ce muna buga wannan misali ne ga mutane, amma wa ma ya'qiluha, ba kowa ke hankaltar waɗannan misalan ba illa al-alimuna, sai masana. Ashe wanda duk kaga Allah ya taimake shi ya gane misalin da Allah ya buga masa, to ya gode ma Allah, yana daga cikin masanan da Allah ke yabo. Allah tabbata da mu cikin su. Sai Allah ya ba mu cikakken bayani game da halittar da Allah ya cewa Allahu as-samawati wal arda bil haqq. Naam. Inna fi dhalika la ayatan lil mu'minin. Qultu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqimis salah. Naam. Inna as-salata tanhi 'anil fahsha'i wal munkar. Haka. والله يعلم ما تصنعون. الله يبارك لك. خلق الله السماوات. الله شيني يا هل تسمي كاجف إليد فإليد مفعول به. خلق الله السماوات. Shi kuma na makaidin maf'ulin bihi mansubun ne, to kuma nan ma gashi ya zo mansubun. Wani zai ce to ina na sabar, ai ga yanzu wannan wasalin da ka gani kasa shine matsayin wasali saman ne. Dama kaida na jam'u na muannas salim yurfa'u ne bi dhamma wa yunsabu wa yujarru bil kasra, ana mashi nasaba da jarra ta hanyar bashi wasali kasa, amma idan rufa'a ne zaka ga rufa'a karara. Amma a halin menene, a halin wasali sama, to ba za ka taɓa ganin khalaqa Allahu samawata ba. Eh samawata, a'a, eh dai samawati. A kawo maka wasali ƙasa niyabatun ci ne ya kasance zai wakilci wancan annasubu din. Allah sama na ganewa. Sai ce wal arda, kaga wasalin ya fito maka zahiri a samansa. Allah shi ne halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da abin da yake mallakinsa kuma nashi. Inna fi zalika, lalle a cikin lamarin halittar samai da ƙasa la ayatan lil mu'minina, akwai ababan kula amma ga masu imani. Allah ce utulu, ka karanta ma uhiya ilayka min alkitab, abinda ake maka wahayin sa na alqur'ani. Karanta alqur'ani, karanta alqur'ani na daga abinda aka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni, wa an atlu alqur'ana. An ce in karanta alqur'ani, wa an atlu alqur'ana, an bani umarni in karanta alqur'ani. Ina umarni yanzu gashi nan utulu, ka karanta. Tala ya karanta, yatlu yana karantawa, utulu karanta, daa ya kira, yad'u
yana kira ud'u kira ka gane ai utulu karanta ma uhiya ilayka abinda ake maka wahayin nan nasa minal kitab na alqur'ani shi zaka karanta wa aqimis salata ka tsaye da sallah a shedu sallah da aka zo babu karatun sallah a ciki babu karatun alqur'ani babu wannan sallah duk sallah da aka yi ta babu karatun alqur'ani ciki to babu wannan sallar bata zama karbabba ba dan sallah bata shiga sai da karatun alqur'ani sannan ya kamata in uwa mu kula da wani abu da kyau idan muka zo sallah mu tabbatar dirin tsidu wahala mu tabbatar mun karanta alqur'ani ko ba komai idan ka zo ka iske liman ya kai fatiha sai ya ce Allahu akbar yayi ruku'u ko fatiha ko me ko ya gama hada sura ya ce Allahu akbar yayi mene yayi ruku'u to kai in ka zo ba tsaye za ka yi rekeke ba kana jiran ya taso daga ruku'u yayi sujada ya taso ya kare wata ya taso sannan ya miƙe duk kana tsaye kana kallon shi ba haka ake yi ba ka zo eh ka iske liman ya ce Allahu akbar ya duka eh kai ma ce ne Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar yayi shin qur'ani ka karanta ko ban qur'ani ba ayan nan daya ta wadatar da kai wallahi amma abinda zai baka takeici wani da ya kwado da gudu kili mari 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 ma kai ya kai daga can zai jefa da takalmar shi Allahu akbar sai ka ganshi ya duka shin wace Allahu akbar din kace da guntukuna shin Allahu akbar din shiga sallah ce kai ko ku Allahu akbar din dukawa mun fahimci abin ai akwai da Allahu akbar ta mene ta bude sallah wace da an ji an cika ce Allahu akbar an san ka fara sannan kuma da an ji ka kare cewa Allahu akbar an san me ka duka to da ka zo ka rugo da gudu ka ce Allahu akbar ka duka wace ce kai daga ciki Allah sama na ganewa shin ta bude sallan ce ko ta ruku'un ce kai Allah sama na ganewa idan har ka zo ka ce Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin liman bai miƙe ba yana duke ka ce Allahu akbar kai tasbihin ka kai tahlilin ka kai tahmidin ka lokacin da liman yace sami Allahu liman hamida kai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu ka gane ai ba na godiya ta tabbata ga Allah Allah na samu Allah ya taimake na samu wannan amma lokacin da kace Allahu akbar kai kaji liman yace sami Allahu liman hamidahu to kaga me ake nufi hakan wannan raka'ar ta kubuce maka dan baka da damar da zaka karanta alqur'ani tunda ko baka karanta alqur'ani ba lokacin da kai yace sami Allahu liman hamidahu shikenan kawai kace Allahu akbar ya dago eh to dama baka kai ga dukawa ba lokacin da ya kai goshin sa yace Allahu akbar kai ma ka kai goshin kace Allahu akbar ka bi shi duk abin da zai yi kai to amma dai ka sani wannan raka'ar tunda baka samu liman a cikin ruku'u ba baka da wannan raka'ar idan ya sallame sai ka tashi kai me sai ka cika wannan raka'ar to amma za ka ga wani ma shi kuma sarkin express bypass so abu bypass ka san shi din Najeriya komai yayi bypass bypassing wai ya zo ya iske liman yayi raka'a biyu to ba zai bi liman ba a wannan lokacin sai yayi da gudu ya rama raka'a biyu nan da ta kubuce mashi ka gane lokacin da liman zai yi raka'a ta uku wai a cikin raka'a liman ta uku nan fa a cikin raka'a liman ɗaya shi zai yi tashi guda biyu wai kokarin shi samu ya kamo liman in yayi wadancan raka'o'in sai kuma ya zo ya riski liman ana wannan kuma sai a ci gaba a sallame da shi aka ce assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah shi ma ya sallame sannu da aiki bypass wai sai ya yi maza ya rama wadda a dan uwa ba haka ake yi ba a'a ya ake yi yadda ake shine inda ka riski sallah daga nan zaka hauta kamar yadda in ka riski mota inda ka iske ta nan zaka hau ba ka cewa sai an koma can ko kuma a tafi can sannan ka hau nan inda ka tare ta nan zaka hau Allah ya sa muna ganewa dan uwa sallan nan fa tana da matukar kima da daraja da mutuncin da ya kamata mu sa mata kula mu sa ido kuma sallan nan da ka sani
duk wanda kaga yana sallah a duniya koyanta yayi ba wai karatu karanta ta yayi ba ba karanta ta yayi ba koyanta yayi ka san karatu daban koyo daban idan ka kalli kanikawa mu ne yanzu duk koyo suka yi amma muna da mechanical engineers suna ne injiniyoyi ne na kanikanci amma in motar su ta tsaya sai su koma gefe su kira dan liti kana ina shi zai zo ya tada motar saboda me saboda karatun iska ne a kwali su kuma koyo suke to sallah duk wanda kaga yana sallah duniya to koyanta yayi ba karatu bane kuma ita sallah a koyo ake koyanta ba a karatu ba in kuwa karatu ne sai mu ce shin dama hai mutun ya karance da ake sallah sannan zai fara sallah mun fahimci abun kafin ka kai karatun tsarki kafin ka fara karatun tsarki ka gane da ake tsarki a karance kafin ka je inda aka karanta maka yadda babun sallah yake da yadda ake sallah shin sai da ka karanta a littafi sannan ka zo ka fara tambaya nake ashe kafin ka karanci karatun kai me ka koyi sallah a wajen aka koya wajen tsohuwa ka fara tun kana sa a baya tace maka dalliti kai mace kai namiji ne ba a sa a baya su baraka ke sa a baya ka cire tun kana sallah kana tafi ana kamo ka ka gane ai daga nan ka koma wajen tsoho kuna tafiya masallaci tare daga nan ka zo makaranta kana kallon malamin ka ke yi duk wanda kaga ya koyi sallah ko kaga yana sallah koyanta yayi kuma yau din nan da yau duk wanda yazo yace nazo zan musulunta nazo zan musulunta idan ya aka lakana mashi kalimatu shahada sai a bashi littafi a ce gashi je ka koyi sallah me yake cewa malam wani ladan da Allah aje a koya me yadda zai yi sallah aje a gwada me yadda zai yi tsarki farko a gwada me yadda zai yi tsarki da alwala a gwada mashi yadda ake alwala sannan a koya mashi yadda zai yi sallah kila haka ne ashe dukkanin sallan nan batun wai kace ma mutum wai ya qur'ani yace ai sallah wannan ai ganganci ne da wauta ai mu dake da manzon Allah wanda ke da manzon Allah haka tambaye shi ake sallah me Allah yace mana game da manzon laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana kyakkyawan koyin ku yana nan ga manzon Allah shi muka ga yana yi ya koyar da sahabbansa sahabban suka koyar da waɗanda ke bayan su ma suka koyar da su har sallah ta zo inda muke kawai saboda ba ku san inda abin yake ba shikenan ku zo ku yi ta abin nan idan za ka yi ka yi idan ba ka yi ka bari idan sai na gwada ma yadda ake yi to kar ka yi tunda dai Allah ya sa ka gidanku maguzawa ne Allah ya sa mun gane utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala ka karanta abinda ake maka wahyi na alqur'ani nan ka tsayar da sallah innas salata tanha anil fahsha'i wal munkar lalle sallah in dai ta zama sallah din karbabbiyar sallah a wajen Allah to tana hana alfasha da munkari ita sallah yadda ka san magani panadol extra idan ka sha panadol extra zai maka magani me ciwon kan da ke damun ka idan ka sha paracetamol ana sa ran zai maka magani me zazzabin da ke damun ka idan ka sha wannan abin da ake ce ma menene feldin ana sa ran insha Allah dan ciwon gaba da gaba da ke damun ka zai yi sauki idan ka sha tsantsama fura ana sa ran insha Allah za ta magance maka yunwa ka gane ai idan ka samu kamar dan wake hakan nan da ya ji mai shi ma in ka ci da yaji in Allah ya sa ka taba yin ulsa to zai iya tada maka ulsa shi ma ka gane ai komai da aikin sa yi Allah ya sa muna ganewa yadda kaga tuwo na maganin yunwa sitira na maganin tsiraici sanyi na magance zafi kudi na maganin talauci arziki na maganin tsiya haƙuri na maganin iya shege to haka sallah tana maganin duk wani aikin asha idan kaga kana sallah amma kana ta aikata ayyukan asha to kaje ka binciki sallan nan jabuci idan ka sha paracetamol ka sha paracetamol ka sha paracetamol baka samu sauki ba to kaje ka binciki kila na inya mure ne farar ƙasa ce kawai suka kama kake ta durka ka gane ai Allah ya sa muna fahimtar abin sallah da ka ganta nan Allah ya ce ai sallah ne dan ta kasance maka kariya
ta hana ka aikata munanan ayyuka, amma kana sallah kana iya shege, kana sallah kana shedana, kana sallah kana fasikanci, kana sallah kana kaza, to dan uwa sallar ka tana da matsala. Sallah ka gurguwa sallah ce, sallah ka jabun sallah ce. Idan da ta kasance fiwa ingantacciya lafiyayya, to wallahi ba za ta baka ka aikata waɗannan ayyukan na asha ba. Allah sa muna ganewa. Wala zikirullahi akbaru, kaga ambatan Allah shi yafi komai girma. Ambatan Allah shi yafi komai girma. Dan uwa karka manta da zikirullahi, karka manta da karatun alqur'ani. Shi zikirullahi shi kade ne abinda duk Allah ya lissafo ya masa iyaka. Kan ka zo wajen zikirullahi sai a ce da yawa, wadhakirinallaha kaseeran والذاكرات إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والمين والصابرين والصابرات والصادقين والصادقات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات يا كشمي والصائمين والصائمات سيجرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Kaga duk waɗancan ba a kawo adadi ba, ko an ga maka ko ne aka wannan aka da aka zo wajen aka ce da yawa. Wadhakirillaha kaseeran wadhakirati. Mun fahimci ba yi. Ya ayyuhallazina amanu dhukurullaha, sai ya ce me? Dhikran kaseera. Dhikran kaseera. An bato wanda yake mai yawa. Yan uwa kar mu ga fala game da zikirullahi. Amma kar ka zo ka yi ta wai ka san sunan wannan? Ana ce da shi zikirul anfasi. Wai la ilaha illallah, la ilaha illallah, shine ba za a furta da harshe ba. Ha wala karanta alqur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب والذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. Ka gane ai? Ka rike. Ine shi ka iya? Idan kuma shi ka iya ba? Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminik. Idan laqtabal mubtilun. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. كاغاني اي اين شي كايا اما كذا ولا تجلوا لي النبي لمن اصلا الظالمون هم لو هاول ka gane yayi. To akwai damuwa. Ka natsu, ka natsu, natsu, ka ba alqur'ani, ka ba kowane harafi haƙƙinsa, bakin gwargwado. Kai kanka ba ka so ka kai ɗan aiki cikin gonarka su maka haka ba. Kana so su natsu su maka noma don su kasu bata ma shuka, ka a sare ma shuka a jefar da ita. Kana so a natsu a maka noma mai kyau, to Allah ma na so a natsu a masa karatu mai kyau. Waladhikrullahi akbaru, ambatan Allah shi yafi komai girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah yana sana'a da abinda kuke sana'anta. Allah ka samu aikata daidai. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka yi saboda karancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ku asubuta, Allah ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka da kake bukata. Iyayen da suka yi mana sula zuwa wannan duniya, wadanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kaso marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jara hannu karami ne ko baba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka ba su ci gaba. Mu dalibai da muke musu hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi.
amfani a gare mu duniya da lahira wanda ba su da gidajen kansu Allah kawo su wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin sutura Allah kawo da ta su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah kara musu dan kowa da ake ba su washi Allah ka hore musu abin da za su biya wadanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su wannan ibada da muke a cikin wannan wata mai alfarma Allah ta'ala ka karba mana Allah ka yassare mana yadda zamu yi wannan ibada cikin sauki mu karanta salatu annabi tare da yan suke fayi mu har wa fatiha bin makaruka Allah ta'ala ya karba mana